Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yanzu dai muna so mu san sunanka. Ni dai sunana Baba Comedy. To dai yanzu dai ga ma cikin shirin idan kai ne yaya za ka yi. Ta. Yanzu mutum ne a cikin jirgin sama ya luluka sama sai mai ya kare mai idan kai ne ya za ka yi. Ta. What? Abin ya zo. Wai so sa kunne da taɓarya. Wannan abu dan sauki ne saka wando ta kunne. What? To ku kwantar da hankalinku kaman ku ne ka jirgin mai ya kare. A'a kai dai. Ai a lokacin da wannan ya kare, kawai reserve zan juya. Sai karasa da ni gidan mai sai in sha. A sama fa kake ba fa a ƙasa ba. A can ma ne ni a ƙasa? What? Malam, jirgin sama fa ba jirgin ƙasa ba. Ni ka ji na can ba jirgin ƙasa? Dama akwai gidan mai a sama ne? Ai akwai gidajen mai kala-kala. Musamman ka je ran abu din na lakaci ka faɗo. To akwai gidajen Aliko Dangote, dan Dagaraga, dan Bude, suna nan kala-kala. Wanda ya fi ƙarfin malam mun gode. Allah ba mu alheri. To ina za ku je? Shikenan mun gode ba matsala. Aka ce ba ku.